Ramadan, Ramadan Kareem, Ramadan, Ramadan Kareem. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. Ramadan akwai falala a cikin yan uwa ibadallah. Fari zana sa sunan Allah masanin dukan sirri, shi ne yayi sarki mai mulki kuma yayi jariri, sannan ya aiko manzan Allah domin mu samu alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin Rasulillah. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. Idan har kana azumi dan uwa, ka kiyaye bakinka. Idan har kana azumi dan uwa, ka kiyaye idanunka. Idan har kana azumi dan uwa, ka kiyaye mazauninka. Ka yawaita salati da kiran wa ilaha illallah. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. An fi so kana kamewa, kana istighfari. Ko ka je masallaci ka zauna ka ji tafsiri, a nan za ka samu lada tafi duka labari. Kai kasance da Liberty TV wa'azinsu damma. Ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kallonka. Idan kana da halin badawa sai ka dinga bayarwa. Wannan wata akwai falala a ciki babu cutarwa. Zance nake yi da gaskiya, to ka ji mai rowa.